بسم الله الرحمن الرحيم ودبر من wannan makon za ta yi magana ne akan dalilai na zahiri da na batini wajen yaya bala'i da wajibcin yin wa shugabanni biyayya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir ana ya ubangijin mu gare ka muka dogara kuma zuwa gare ka muke mayar da dukkan al'amuran mu hukumar mu kuma gaba daya tana wurin ka ne ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji kai masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamakon bayan haka lallai jarrabawa sunna ce daga cikin sunnonin Allah mai girma da buwaya a cikin halittu Allah mai girma yana cewa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira ana lallai mu halitti dan adam ne daga maniyin da yake kunshe da sinadarai mabambanta domin daga baya mu jarabce shi ta hanyar umurni da hani sai muka mayar da shi ya zama mai ji da gani domin ya ji ayoyinmu ya kuma ga dalilanmu na karara lallai Allah madaukakin sarki ya samar da wasu dalilai na zahiri da na batini da suke kaiwa zuwa ga yaya dukkan wata jarabawa da bala'i su waɗannan dalilai na zahiri da suka zama wajibi a rungume su kamar su ne komai da komai dukkansu dalilai ne na ilimi da makam da matakai na karta kwana da fannin masana da kuma ƙwararru da zartar da faɗakarwa game da umarnin da ma'aikatan gwamnati suke bayarwa lallai wai shugabi wa shugabanni biyayya ko waɗanda suke wakiltan shugabanni ko masu wakiltan ma'aikatan gwamnati abu ne da ya zama wajibi Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ati'u Allah war rasul wa ulil amri minkum ana ku yi wa Allah biyayya ko kuma yi wa manzon Allah biyayya da kuma shugabannin da suke cikin ku haka ma Allah bai girma da ɗaukaka yana cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ma'ana ku tambayi masana idan har ku ba ku sani ba kalmar ahla dhikri anan tana nufin masana kuma ƙwararru na kowane fanni saboda haka dole ne a nisanci yin katsalandan a cikin ayyukan ma'aikatan gwamnati ko a wani fanni kuma ko a wani fage haka ma a cikin dalilai na zahiri akwai muhimmanta tsafta lallai addinin musulunci ya muhimmanta tsafta a dukkan fagage inda ya sanya ta ta zamo wajiba a cikin shari'a domin kiyaye dan adam daga cututtuka da annoba Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin ma'ana lallai Allah yana son masu yawan tuba yana kuma son masu yawan tsarki annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa tsarki rabin imani ne a wani wurin kuma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku tsarkake farfajiyarku farfajiya anan ta kunshi farfajiya na gida da ta makaranta da ta kamfuna da ta hanyoyi da na dandula da sauransu haka ma addinin musulunci ya baiwa wanke hannaye muhimmanci na musamman a duk sanda za a yi alwala Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattahharu ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani idan har kun nufi tashi domin yin sallah ba kuma ku da alwala to ku yi alwala kuna masu wanke fuskokinku da hannayenku zuwa gwiwar hannu ku kuma shafi kunnuwan wato kawunanku da kuma kowane sashi na kawunan ku kuma wanke kafafuwanku zuwa idan sawu idan har a lokacin da za ku tashi yin sallah din kuna cikin hali na janaba ne sakamakon kusantar iyali to ku wanke gaba ɗayan jikinku da ruwa ma'ana ku yi tsarki wanke hannaye biyu tare da gwiwoyinsu ɗaya ne daga cikin farallan alwala bugu da ƙari kuma sunna ne a wanke hannaye sau uku a lokacin fara alwala sannan kuma a kurkure baki sannan a shaƙa ruwa a hanci sannan a wanke fuska sannan a sake wanke hannaye tare da gwiwoyinsu a karo na biyu shi ma a matsayin farali annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan ɗaya daga wani daga cikinku ya farka daga bacci
kada ya shigar da hannayensa cikin ƙwaryen tsarki har sai ya wanke su sau uku. Haka ma mustahabbi ne mutum ya wanke hannayensa kafin cin abinci da bayan cin abinci. Wannan yana ƙara tabbatar da cewa lallai babu cin karo tsakanin ilimi da addinin musulunci. Kiyaye lafiyar ɗan adam yana kan gaba a cikin manyan manufofin addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu cuta babu cutarwa. Saboda haka dole ne a bi dukkan matakai na kariya da na rigakafi da aka samar domin hana yaduwar cututtuka da annoba, kamar nesantar yawan gaisuwa da runguman juna ko kuma sumbantan juna da rage musafaha a kuma nisanci cincirin dan jama'a a duk inda suke. A nan ma muna so mu ƙara tabbatar da cewa lallai a cikin masifu da jarrabawoyi masu tsanani ne ake gane haƙiƙanin mutum wanda ya zama yana da mutuntaka, ake gane kyawawan ɗabi'u da munanan ɗabi'u. Dole ne mu zama masu tausayin juna, mu zama masu jin ƙan juna, mu nisanci duk wata haɗama da son kai, mu nisanci ɓoye kayayyakin amfani da 'yan kasuwa suke yi domin su yi tsada ko haɗama da son kai da masu saye suke yi wajen saye kayayyaki sama da buƙatunsu. Abinda yake kaiwa zuwa ga dagula harkar kasuwanci da lalata dangantakar da take tsakanin hajar da aka sanya ta a kasuwa da kuma irin nema ko buƙatar da mutane suke yi zuwa gare ta. Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu mai ɓoye kayayyakin amfani saboda farashinsu ya hau sai mai kuskure. Haka ma a wani wurin sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mai ɓoye kayan amfani saboda farashinsu ya hau la'ananne ne. A wani wurin kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani daga cikinku da zai sami cikakken imani har sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Wannan kenan, ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah maɗaukakin sarki. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni, shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Ya 'yan uwana musulmai, su kuwa dalilai na baɗini da suka kamata a kodayaushe mu muhimmanta su, lallai a cikinsu akwai kyautata da dogaro da Allah maɗaukakin sarki. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin, ma'ana ka dogara ga Allah shi kaɗai, lallai Allah yana son masu dogara da shi. Shi dogaro da Allah ba kishiyar aiki da sababi ba ne. Lallai wani mutum ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi in ɗaure ta sannan in dogara da Allah ko kuwa in sake ta sannan in dogara da Allah, yana nufin taguwarsa. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, ka ɗaure ta sannan ka dogara ga Allah. Abinda ya wajaba a kanmu a wannan lokaci shi ne mu yi aiki da dukkan dalilai gami da sabubban samun lafiya da kuma riko da matakai na ilimi wanda ilimi suka samar, sannan kuma mu miƙa dukkan al'amuranmu zuwa ga Allah mai girma da buwaya wanda mulkin komai yake hannunsa. Wannan shi ne tawakkuli na gaskiya, ba riƙonsa kai nan kashi ba. Haka ma a cikin waɗannan dalilai na baɗini akwai addu'a da ƙasƙantar da kai a gaban Allah mai girma da buwaya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, ma'ana ina ma a ce lokacin da tsananinmu ya zo musu sun ƙasƙantar da kansu a gabanmu. Lallai muna matuƙar buƙatar mu ƙasƙantar da kawunanmu da gaskiya gaba ɗayanmu a gaban Allah maɗaukakin sarki, saboda ya yi mana wannan bala'i ga barin ƙasashenmu da mutanen da ke ciki da ma duniya baki ɗaya, ya kuma sanya wannan bala'i ya zama mana wata dama ce ta bitar dangantakar kowannenmu da Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Haka ma a ciki akwai kowane mutum ya katange kansa da zikirin Allah maɗaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani bawa da zai karanta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, wato safiyar kowace rana da yammacin kowace rana sau uku, sannan kuma a ce ga wani wata cuta ta same shi. Haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda ya sauka a wani gida sai ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, babu abinda zai cutar da shi har zuwa ya tashi daga wannan gidan. Haka ma akwai sadaka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku kiyaye dukiyoyinku da zakka, ku yi wa marasa lafiyanku magani da sadaka,
kuyuwa bala'i tattali da addu'a. Ya Allah Ubangiji ka ba mu lafiya a cikin bayinkan da ka ba su lafiya, ka jibinci lamuranmu a cikin bayinkan da ka jibinci al'amuransu, ka kiyaye mu daga sharrin duk abin da ka kaddara, ka kiyaye ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai, ka yi salati da aminci da tsira daga annabi sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.